yanzu yau shekara nawa da ba ta maita wannan yarinya? Wannan yarinya zai kai shekara 12 da ba ta maita? Shekara 12. Ita wannan yarinyar ta ɗauko kurwan mutum nawa ta kawo muku? kurwan mutum hudu ta taba kawo mu. Dawa don gaya mu gaskiya ƙarya ne. Gaya mu gaskiya don ku ne. Mutum 5 ne ya. Dawa. Ta kawo mana kallanta guda 2. To sai wa? Ta kai ta kawo lura guda 1. To. Shi kenan ta san wanda ta kawo guda 3 ta kawo mana. To. Shi kenan wanda ta kawo mana. Za ki shi ubanki gaya mu gaskiya. Kariya! Sai wa? Banku. Gaya mun gaskiya ba a ƙarya gabana nan ba wurin ƙarya ba ne faɗi in kun ƙin kashe da mu sai na kashe zan kashe da ikon Allah Muhammadun Rasulullah a mutu da ikon Allah mutuwa a mutu da yardan Allah a mutu mana mutuwa kai tsaye bisa yardan Allah Muhammadun